وأعوذ بك ربي أن يحضرون. سورة المنتحمة مدنية وحيا 13 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. يا جماعة ببرانا جمومين نيم الله دماتا غني شدة غربي آجوا شدة غربي آجوا وتغربي أول يا كاري شين شدة غربي وساني ماذا أجب يا وا اي شي ne malam galima su bugun kasa yace jimada aki jimada aki jimada kula ya kare sai kuma jimada aki yau shida ga wata hijira na 1444 auren masu kiza 30 daidai ga watan shan shekara ta 2022 wato gobe kuma jibi da ɗaya ga wata a wato gobe ta kare lahadi kuma ɗaya ga watan ɗaya shekara ta 2023 gaban rago ya faɗi gaban namiji dutse. Allah saka kan jabin da nake yi. To ga suran nan da malam Sulaiman ya karanta ce suran jarabawa, ma'ana mumtihanati jarabawa, imtihan jarabawa. A cikin wannan sura za a yi bayanin wasu bayi in sun zo gare ku ku yi masu jarabawa da gaske musuluncin kuke so, ko dai kun ga Salihu Ibbi saurayi ne mai kyau kike son shi ki musulunta don Salihu, in kin bata da Salihu ki koma gidan jiya. Yace bismillahir rahmanir rahim. يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا. إذن كتير آمنوا بمعنى نجيم بني بمعنى ميلوان بني بمعنى وندي الدد الله نمجكم أشي. أنا أشي وعند سكير الدد الله تلو. Suka yadda da manzon Allah, suka yadda da haske Al-Qur'ani, sai Allah ya kawo ya ce la tattakidu, kada ku riƙi aduwi wanda ke gaba da ni, ni Allah bai son Allah, wanda ma ya ce ba Allah. Wa aduwakum da kuma makiyinku,
magin Allah magin mumini wanda bai son Qur'ani to magin Allah da magin mumini su Qur'ani mai yace kada ku rike su awliya a masoya awliya a masoya bai son Qur'ani to ai bai son ka bai son Allah ai bai son ka bai son annabi ai bai son ka kafiri ne Qur'ani yace tulquna ku daure jefa qur'anku ilahi zuwa gare su irama abin bil mawaddati ku ce kuna son su shi da bai son Qur'ani kuma kai kana son shi ai ka zama dabbaje shi da bai son Allah kai kuma kana son shi ai ka zama kare ke wa an kafaru ba su wa'annan maqiyan Allah maqiya annabi wanda yace Qur'ani kadai in an rike shi ba addini ba arni wa kafaru sun kafir cewa bima ja'akum abinda ya taho muku min al-haqqin na gaskiya shine Qur'ani wanda bai son Qur'ani kai kana son shi Allah ya debe ma albarka yukhrijuna ar-rasula sune suka daura fidda annabi kaji da yazo ar-rasula su suka daura fidda annabi Qur'ani manya bai ce wa iyyahum ba sai ce wa iyyakum da ku har gobe za su fidda ku bai ce yukhrijuna ar-rasula wa iyyahum to sai ka ce a tsaya kansu annabi ya fi an fi sun fi da manzon Allah da sahabbansa sai ka ce wa iyyakum da ku har gobe za su fidda ku rufan ka nan ce ka fata yake ta kone a raba ka da wuri gidan ka da zai ka zai na so ya lalace sai dai ka kawo kana gina gidan sama kana kallon gidan annabi yukhrijuna ar-rasula suka daura fitar da annabi Muhammadu wa iyyakum da ku wanne dalili an tuminu billahi ai kun yadda da Allah rabbikum ubangiji a sai in ka yadda da Allah to fa ka shiga uku da tara a hannun wanda bai yadda da Allah ba Allah shine mai kare ka wa iyyakum da ku an tuminu dun kun ba da gaskiya billahi da Allah rabbikum shine mai tarbiyantar da ku dan kuntun in kun kasance kharashtum kun fito jihadan kun fito ku ba da iya karfinku fi sabili cikin titina oh zaman ku yanzu kun fito ne iya karfinku ku ga Qur'ani yana ciniki ku ga Qur'ani mabiyansa suna yawa ku ga Qur'ani masu aiki da Qur'ani suna yawa wabtigaa da bidan maradati yaddana radiyallahu anhu da ka samu yaddan Allah da ka roƙa sai amsa ba ka ganin ka samu masoriya yadda da kai da ka zo sai baka maki ko ko kallon ka mafi to sai runa kada ku zama fa kuna sirri inji ba haushe barawo kuna koye wani abu ilaihin zuwa ga makiya Allah makiya annabi makiya alqur'ani bil mawaddati na soyayya babu soyayya tsakanin mumini da kafiri wa ana a'lam Allah yace ni na fi kowa sanin bima akhafaitu duk abinda kuka koye kuna son arna ko da mu bai ba mu gane ba shi Allah ya sani magana ta kare wa ma a'lantum da abinda kuka bayyana na son anna Allah ya sani tun da kai oh kai ko baka da harka ba sai abun anna ai sun fi mutunci sun fi sirri a ka fi sirri ne kawai ba ka ce wa man yas'alu kajwa wa man yas'al wanda ya aikata tsoyayya tsakanin arni makin Muhammad makin Qur'ani makin Allah minku daga cikin ku faqad dalla ya bace sawa asabili shi wannan ba musulmi bane kaji ya bar doron hanya tunda da yace arni ne sirrin sa ai sun fi amana sun fi komai ba za ka ji komai ba zai baka yassa zai baka uwarsa duk kuwa lalata shi ko duk lalacen ba haushe bai kai ga wannan matsayi ba shi ko na surun ku ya kai wannan matsayi zai je ya siyarsa da ya ga dama to musulmi bai yadda da wannan ba يفقهوكم يقول لكم أعداء ويرسل إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون أي سمك يا القرآن da na kudu da na arewa da na gabas da na yamma da makwabta da nesa duk kada mutsi na nune in yas abokon in suka samu dama
na karfi aka ce yau suna akan kusune a sama Allah karkai haka amin haba yakunu lakum ada lokacin da suka kasance suna ku kiyayya fili wayasulu ilaykum aidan zatu shimfida hannaye akan ku su kashe wa azratahum bisu da ma harasa na suka na bakakken maganganu har ma zai kai wa wadu za su solo ta kafuru na da ku zamo arna kamar su Allah ke lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyama yufsalu bainakum wallahu bima ta'maluna basir jiya naji wani adalci shi adalci shine Allah ke so ni kada don kana gaba da garkuwa garkuwa sai abu mai kyau kace kariya ne kai ba adali bane sharu Ibrahim Saleh na mai duguri babban malami na Afrika a yau shi babban malami ne na Afrika a yau wanda da aka dare nace in ana so in magana da wani malami a kawo shi aka kai mar ka sai yace shi ba zai zo ba yace domin da abin da yake fada Qur'ani to jiya na ji jawabin da ya kan Abdul Jabbar ya burge jawabin nan mai kyawun gaske yace da suna ganin Kano akwai malamai masu daraja masu gaskiya wanda malaman Kano da kowa suka kai kara cewa kamo Abdul Jabbar yace kuma sun yi dai amma da aka kamo shi kuma sai aka kasa ba masa adalci yace kaidan hadisi in kace an Sulaimanu adudu an Ibrahim dabai an Bello an Abubakar tudun wada sai kace hawala sanan an Muhammadu mai shinkafa an dan gungu kala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to haka ake dauko hadisi sai kuma a fadi hadisi sai kuma a fadi wanda ya ruwa yace to abin kunya sai ana kakkatsa maganar shi yace kaga ba adalci an ce an ji kunya babban malamin Afrika ba na duniya domin in yaje Egypt jami'an ta shekara 2000 da wani abu shi zai musu lacca duk wanda ya kai lacca a wannan wuri to kace malamin duniya yace wannan mutanen Kano da malaman Kano sun ji kunya yace wannan abin kunya wai amma a yanke wani hukunci na kisa yace wannan abin kunya mai abin kunya shi kaidan hadisi sai an kawo karshe sai a ce annabi ya ce adudu ne ya rawaito daga adudu yace babu inda haka kuma sai suka manta a zamanin da ake adalci ku dubi sojoji da su da almajiran zanzaki da aka kare da da ne sai a ce ba adalci shugaban sojoji ya zo ya tsaya wanda ba a taba yin haka ba a duniya ya kuma sauka kasai zauna kanar kana suka je suka ce don Allah don Allah ku taimaka ku kira malam ku ba mu a ba mu hanya mu ba mu fara gare ku suka yi ba suka ce su ba za su kira malam su kuma za su ba da wuri ba soja kuwa kuma cin alistar shugaban sojoji fa duk wani soja da mai kai da mara kai yana karkashin shi fa ya ba da wajen awa daya ana ta ba da hakuri har wani kalmin soja yana zai burge ka cewa a lokaci bai ba da lokaci yayi shikenan baga shi ya hum to wannan waya adali duk abin da ake yana dauka sai suka manta karatu Abdul Jabbar duk ya riga ba zuwa duniya a rusa masallacin shi a kashe shi kaga wannan bakin ciki ne cikakke na arnan kanawa na arnan kanawa ba Kano arne shi ne yadda da wannan sai kuma dan izada dan tsinaniya wanda shi kullun jini ya halatta shi ba da kaga dan izada kaga dan kafi shi ne mata albarka izada saboda zuwa kasa da kowace gefe ta da kowace kungiya ga baki saboda ka abinda Sharu Sale ya faɗa kenan jiya hadisan nan kuwa kowa ya san su kuma kowa yana gidan kowa kuma fassarar hadisan nan iri ɗaya ne ba launi kuma sannan mu yi tambaya akwai hadisan ahlu sunna sun ce annabi ne akwai hadisan yan shi'a suka ce daga sayyidina ali annabi ne ya karɓo
akwai hadisi ne ɗan dariƙa na ɗan Morocco da ina ne suka ce na annabi akwai hadisi ɗan Ahmadiyya suka ce daga annabi to wani annabi ne haka shi kadai ke wannan haka duk wannan wayoyin hadisan su daban ne domin hadisin da ke cikin jawahirul ma'ani dan izala bai yadda shi ba shi ko ɗan dariƙa da hadisi to Qur'ani an san adadin digonsa an san adadin wasalinsa an san adadin sururinsa an san komai nashi to yanzu hadisin annabi shi bai kamata a san adadin shi ba ya kamata a san adadin hadisin annabi a ce adadin hadisin annabi kaza ne daga kaza in ya karu ba na annabi bane kaga ba iyaka to kaga ƙarya kenan kullun tana karuwa kullum karuwa na karuwa shi yasa Allah ya mana arziki ba wai wai muka ce ba arzikin Allah ne ya mana Allah shi biya Allah shi biya Allah ne mana arziki muka gane wannan tafiya ba tafiyar Allah ba ce ta ahlus sunna ba ta Allah ba ce ta ɗan ɗariƙa ba ta Allah ba ne yau kaga da ɗan ɗariƙa da ahlus sunna cewa ake yi ihu kashe shi ya halatta wai saboda hadisan maguzawa kai kuma kama kanka adalci da Qur'ani fa kana kallon wani musulmi zai baci annabi tsakaninka da Allah kai ma kanka adalci wani musulmi ya buɗi baki ya baci annabi Muhammad akwai musulmin a duniya to dai bari dai a yi ta ƙare ba na ce muku da aka kai ni kurkuku wani mashayin giya dan kwansu agudu bagobiri suna shan giya su bugu da shi da wani buram shekara da shekaru in buram ya samu kudi sai ya kira bagobiri dan kwan adudu su je su shaki in adudu ya samu bagobiri ya samu kudi sai ya kira shi zai shi shaki na burkutu rannan arne sai ce kai yau ba za mu sha burkutu ba kwalba za mu sha ashe ajalin sa ran ya sha aka sha na kwalba aka ji dadi sai buram arne sai zagi manzon tsira ya faci annabi Muhammad sai bagobiri dan kwan adudu dai annabin namu annabin waye ne ban kada da na'am shi anne kawai ci gaba da harkarsa shi kuma dan kwan adudu da sauran giyarsa a kwalba kare asararta sai bagobiri sai sake zubawa ya sha sosai yadda nace annabin namu sai ya fasa kwalba ya danna bagobiri ya kashe ya danna buran ya kashe ya ce akwai wani mai bashin annabi mu giran giya kowa ya wata yanzu da wannan bagobiri da malamin addinin nan za su yi daidai to bagobiri bai baci annabi ba sai malamin addini Allah ya tsini ma masu wannan hukunci Allah ya ce su da gaggawa Allah ya kunya ta su duniya da lafiya kanawa kun ji kunya malaman kanawa kun ji kunya ana alfani da ku a yawan ilimi a jami'a ana alfani da ilimi da ku a jami'a da zaure ashe iska ne ashe futi nan nune Allah ya lance ku da kotu shi kuma wannan wawa na ku gwamna ai wawa ne bai san addini ba wai hadimul islam hadimul kufri dai gaskiya da ta su don albarkan qur'ani jummakin alqur'ani zalla Allah ka karya shi qur'ani wa'annan hadisi da madaukan su Allah ka nike su don albarkan Allah ka ta su da gaggawa ya Allah ke ma sunan ka ya jabbar Allah ka karya su don albarkan qur'ani babu ba wani hadisi sai da alqur'ani babu ba wani hadisi sai da alqur'ani babu da abin bauta sai Allah babu da abin koyi sai annabi Muhammad duk wanda ya doshe mu Allah mu barka da shi sannan kace da tijo zumuncinku wan ubanka ɗanin ubanka ɗanin uwarka sarkinka malaminka a zai sha'o inda kiyama ya ba a nuna zai maka ka yi hoton wani zai cece ka baka san alƙur'ani ba
lan tampa akum arhabuku da uwarta da uwarka uwa daya da ubansa da ubanka uba daya kanin ubanka kanin uwarka a duk wani zumunta da za ku yi Allah ya ce ran tashi kiyama ba zai maka ba to ga wani daga Morocco zai cece ka daga wani daga Senegal zai cece ka ya ya zaka ce Qur'ani wa'annan dabbobi na musike awaki lan tanfa'akum arhamukum fa'ilin ma arhamukum yace yace lan tanfa'akum auladukum ya'yan ma ba za su muku shi yasa ce wala auladukum domin sai da zumunci da ɗan uwan suka zo sannan ya'yan suka zo shi yasa ce zumuntan ma ba za su masu zumunci tsakaninku ba za su taimake ku ba wala auladukum balle ya'yanku sai Allah ya ce yawmal kiyamata ranar kiyama ba yawmal kiyamata ranar kiyama ba ka ce wai sun san alqur'ani a kai ma da sai dai a bar game tsohon mazinaci dai sai mu na banza game banza game gobe wai alaman addini alaman iya shehi yawmal kiyamata ranar tashi yafsilu بينكم ما معنى يفصل الله بينكم عند ضرب تكالب قوم تعالوا اليوم ايها المجرمون يفصل بينكم اي معنى يفصل الله بينكم عند ضرب تكالب كوي فريق في الجنه وفريق في السعير دي وني تكدا با القران بدا متم بنزاني والله اعلم بما تعملون دو ابن دا كوكي ايكتاوا بصير يا غا ابن تنتي قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا كانت حقيقة تاكسن شيء لكم أغريكم متانا أنه محمد أسوة كنا دقوي حسنة ميكاو زاقوي قوي في إبراهيم تشكين حركا نند إبراهيم يلبا بعدين والذين معه دوئن دسكي تارد النبي إبراهيم صحبان سكينا izi kalu lokacin da suka ce ni kaunihin ga jama'ansu jama'ansu suna bautan su Buhari da Muslim da Tirmidhi da Abu Dawud duk abin sassaka da aka bautata duk wani abu ba Allah ya saukar ba sunan shi gunki suka ce inna mu bura'u min bari duniya min kun da ku wa mimma ta'buduna da abinda kuke bautatawa min dunillahi ba Allah ba kaman da muke bare duniya da muwalla maliki da buhari da muslimu da kawaji da ahalin da duk wani takaddan mission sai alqur'ani shine aya ne yake gwada maka wa mimma ta'buduna da abinda kuke bauta min dunillahi ba Allah ba kai wannan aya kalle yake suka ce kafarna bikum mun kifu kafarna bikum mun kafirce muku
wabada ya bayyana bainana tsakaninmu masu qur'ani zalla wa bainaku da masu takaddu ina fadi al'adawatu gaba wal bagawau da kiyaya abadan yace hatta tu minu billahi sai in kun zo kun yarda Allah shi kadai guda dai qur'ani da qur'ani mai kai kaman yanzu sauka Allah yace illa qaula ibrahim akwai wani magana da annabi ibrahim li abihi da ga babansa maganan ma ba a yadda zuwa cikin tafsirin ka ba inda ibrahim yace ma dattijo la astagfiru laka zan nema maka gafara zan nemi Allah a kula da nan da kyau zan nemi Allah ya yafe maka annabi ibrahim fa wanda ya gina kaba wa iz yarfau ibrahimul qawaida min albayt annabi ibrahim yace zai nemi gafara matsohonsa sai ga abuwa uban yace amma wama amliku laka min Allah bishan ba ya mata kama ka komai a wurin Allah ko ina ce janna da cewa ne zai cece ka abdul kadir zai kwace ka ka zama kare kaji ba yace la astaghfiranna zan nema ma gafara laka baba ni zan nema ma gafara a wurin Allah amma game da in kwace ka a wurin Allah sai ce a wa ma amliku laka min Allah bishin ban iya mallaka maka komai a wurin Allah annabi ibrahim fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ai dan ce jana ibrahim kaula sai ce ce wato jan zai ce ce wa ne ne mace ce ma zai ce ce wa ne awaki in dai baka san wannan littafi ba da kai da mission uwar ku daya uban ku daya ba Allah ne kai zan da ba eh to mission ne kai domin duk hadisan na mission na mission na mission na mission ba a sallah da shi bai da tsarki ga mu ne annabi ibrahim ka san shi kuwa millata abikum ibrahim uban ku ba a kiran wani ubanka in ba Allah ya kira ka da shi ba yace uduhu li abahi ku kirayi in kanin kai haihu eh ibrahim mai tangadin ne raihu sai a tana ce ai ai ibrahim ne ibrahim kuma kani na ne amma ba dan sa bane uduhu li abahi ku kira da ubansa Musa ne fa dan mama gojo ashe sai kuma annabi sai Allah ya ce mana musulmai zalla ba ƴan kungiya ba yace millata abikum ibrahim addinin babanku ibrahim huwa sammakum muslimin shi ya kira ku musulmai tuni to anna wannan ibrahim din ne ba da kafin shi ba yace la astaghfiranna laka zan nema ma maka gafara ya baba zan nema maka gafara bai ce zai cece shi ba ba matsayin shi bane to an da nabi ibrahim su kaula kenan sun dara shi ya ce wa ma amliku laka min Allah shay man laka maka wani abu daga wurin Allah in kwace ka bai yiwa ibrahim ya ce rabbana alayka tawakkalna Allah akan ka muka dogara wa ilayka anamna majiyun mu gare ka yake wa ilayka almasir mu gangara ma nan za a ci me kace da tijo rabbana la tan'amna fitnatan lillazina kafaru wa ghfirlana rabbana innaka antal azizul hakim ibrahim dallo me naka na wani tahiya kace rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anamna wa ilayka almasir ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا وغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم السلام عليكم السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين almon addu'a da kai ce kai iya zuwa salihina rabbana allah alayka tawakkalna gare ka muka do wa ilayka anna majiyun mu zuwa gare wa ilayka almasir mai gungaran mu dan rabbana ya allah lafiya allah kar ka maida mu fitnatul ladina kabar kullum annas da musu ne a saman mu ka ba mu nasara akan annaso 71 ka ba su rabi
وغفر لنا ربنا وبنجي مو كغفر تامنا انك كاي انت العزيز كابو وايا الحكيم غني اكو ادوان دي وتو كان كان لكم فيهم اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد لقد كان حقيقة يا كسل لكم أقريكم الأمم النبي لكم أقريكم الأمم النبي فيهم تكم أبو متعني النبي إبراهيم أسوة إسوة حسنة ayyan da ibrahim ya dage yake kafirci haka ake so mu zama baya son qur'ani basiru alhaji basiru ya ce an zuwa qur'ani ce bai so to shi da basiru an zage an sa wandan karfi abuka shi basiru ya daya qur'ani shi ba qur'ani ba to gaba ta bayyana ayi ta gaban ma har mahadi ya zo ayi gaban shi ahli sunna ayi mushriki ne wallahi ya ga qur'ani ga wani takarda shi ma nan dariƙa mushriki ne ga qur'ani ga wani takarda a wanda zai zama musulmi shine qur'ani tilo domin duk littafin da ka dauko bayan qur'ani ko ka ji yayyen wake ka san annabi bai san shi ba ko bai da alaka da annabi kuma in kace yana da tsarki to kai sallar shi kai sallar shi لقد كان لكم في أسوة حسنة لمن كان يرجو الله قولنا كيجن صوران الله يكي قولنا سعدو دا الله لا شيا واليوم الآخرة كما ينا جن صوران إنن قرشد ونن إنن دي بذاتي دا إيجا وسبا وسكما دا في مرنا ومن يتولى ون يجويا يكبين يدى الله كيسو يدى كيسو فإن الله إيكا الله هو لغني شوى دا جتشيني الحميد أبين يقوم وديكو عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم قل لي إذ كان عسى القرآن هر أن يازو to da dan abin nan bai aukuwa Allah ba zai alkawari abin bai cika Allah shi biya Allah shi biya Allah shi biya idan asali yazo da an to kadan ne zaka ga abin nan ko bai faru ba eh baka ji annabi yaquba da yace asallahu basu zo ba eh da yace kusai ke Allah ya kawo tsananin zafin da kafirai suke bai yi ba to haka wannan me ne kace ai dai nake son ji haka yake ya faɗa ne gariya eh Allah ya ce kusa yake yafe musu Allah kusa yake karbi tuba a gare su duk gashi sai yace asallahu Allah kusa yake na'am an ya da Allah bainakum ya sanya tsakaninku musulmai na'am wa bainal ladina adaitun da wa'anda kuka fito na fito da su minun daga cikin su mawaddata sai ka kawo mutun ya zo musulunta da musulunta sai ka ji duk abinda ma kake kama da shi ce zo ka zauna nan zo ka zauna kana zaune da shin ya ganka kauce ce ni fa yau ni maganganun takardar nan fa ni ya shi yawa malam Ibrahim da bai yace ga Allah mu je masallacin ku yazo ya je ce to ka ji magana yawa da ba ta yanki ta yanki shi yasa da wanda ya sabon ganewa ake rike shi domin shi kullun a zafura ai fada ne kawai ga abu a fili sai ka ce a hakuri dai ka manta da kai ka manta da falalo a zango ya ce in an kwantar mu da su yanka zan na ci ba namiji ba ai namiji shi yake kwantar amma sai an kwantar maka a to ba za ka yaki ba eh ko zai yaki ne zai yaki ba zai yaki ka gani to kaga sai ashe shine sakataren masallacin ma haka sai ga shi nan kawai su sha'i sun kwaso shi kamar rafu duk abin da kaga Allah ya faɗa to yana aukuwa yace asallahu kusa Allah yake an yadda Allah kina Allah ya sanya bainaku tsakaninku wa bainal ladina adaitu min da wanda kuka gaba da su Allah ya mai da mawaddatar soyayya sai sa soyayya kuma gaba kuma ya kare ko kuma ka ganshi a mace yanzu kai ina ganin ka can Abdullahi
ashe ka tare muke to da Allah mu rika sanin juna ta jima wadda ta yasu sai Allah ya ce wallahu qadir Allah ya ce kai iko wannan da kake ki ya dawo mutum ki ya ce wallahu qadir Allah mai iko wannan da yake gaba da kake ce an su azugo so abin da ya kamata a sanar da hukuma a kwace matsayin su a kore su a wurin wannan kuma sai da shi Ali ka yafe mu ka yafe rashin sani wallahi ban gani kaji mumini Allah sai ya yafe amma wannan ayan ka ka san su malan gali suna aiki da shi ta wani daban kuma yana ci wallahu ghafurur rahim Allah mai gafara ne mai jinka ni nan na tsaya dan tsaya mujabara adula Allahu anil ladina lam yuqatilukum fi dini wa lam yukhrijukum wa lam yukhrijukum min dirikum yana so ga ya maka abu dalla dalla sauran aya da adudu na'am innama yanzikum allah alil ladina qatalukum fi din wa akhrajukum min dinikum wa ghaharu ala wa na bakwai da na takwas za ka iya zama da arna lafiya zau ku yi shekaru kuna zumuncin shi yasa Qur'ani ya ce lan yanhaakumul lahu sunan Allah ya fito a fili la yanhaakumul lahu Allah ya fito a fili ce ban yin hani ku yi zumuncin ku da ana alil ladina game da wa'anda lam yuqatilukum fi din bai taba ku ba da gidan Malam Ibrahim Bello da gidan wani ba magoje kakan Musa ne suna da wani lafiya in Malam Ibrahim bai da lafiya ya zo ya kai su ba in gonan Malam Ibrahim an je ya barna ya zo ce Malam Ibrahim to su fara ne ba sun shiga gonan ka sun maka barna suna da wani lafiya ba taba wani ba wanda ke taba wani to Allah bai ce kawai don annabi bai salla a jafa da masa Allah bai hana ku game da wa'anda lam yuqatilukum ba sa ya kabbu tinjini cikin addini kuma wadan yukhrijukum min diyarikum ba su hada kai da wasu aka zo aka raba ku da gidan dajin ku ba kuna zaune a dinsu suna noma a gonar su suna magozancin su ko kuma kuna musuluncin ku ku dubi zama lafiya ba wani tashin hankali Qur'an yace an tabarru kuna iya ma ku musu alheri ranan da dan su ya mutu a zuwa ce to sorry Peter sorry Devi daga rogo a jama'an da sun zo a dan basu wani abu ku musu aji kai wa taqsulu ilayhi ku musu adalci ba akwai addini ne wannan tsari kaga ba addini bai ce da kaga an da ke dan wuta ba da kaga an da ke ce shege kabiri a ka nemi zumuntuka a yana zuwa da doya daga garin Tibi boko garin su Adudu sai ku ya kawance ne da rika ka maka doya kana shirwa kana mermar da kudin sa ranar da wani abu ya faru a garin su ka shiga moto ka je ka gaishe shi ce wannan shine abokin mu daga arewa ma azumi turare kai sanda zuwa muna jin fa alheri da kana yi kan kama sai ka ce to kuma addinin musulunci ga abin da yake ga abin da yake sai ka samu ayar su biyu kai mana shi nan amma wanda ka kai shi ka ce abin to ya zai shigo addinin ka bane shigo addinin ka yanzu a kasar Jigawa ko Kano mutanen taura dinnan da suka dade a kiristoci ba rashin kira bane duk fanto da kadira ce daga taura ne ko ma guda ne yan wasu ne
إن الله حقيقة أن يحب المفسدين ينا صم مصادر جوانا شيني فاجين المسلمين وانا ينزل كمان دعو الجبار حكا مصبع جين المسلمين با عادلتي با عادلتي قطع قطع دا القالم دا قومنا دوسو دوما دبوا بي دا مالمان وكذلك أنا راوي دا كفارة واسوكا فتاة قروب دوسوكا جسوكا روسو دا وانا حركا سوكا فتاة دونيا سكا دا راوي بلاكا دا راوي ريشو جان بلاكا ريشي عبار بوم با عادلتي to kaje addini wanda ma bai sallah yace ka masa adalci yanzu ka kanka ka kasa mutum duk duniya anji ka ce ka an yanke masa hukunci kuma kace a ra'ayinka duk gashi a waya yace a ra'ayinka ba ka kace mutum a ra'ayinka kai jama'a ban tambaye ka wannan ba a shi kenan asaurara wanda bai addini ma kwata kwata qur'ani ya bada umurni ka masa adalci in yazo ku yi kasuwanci kada ka cuce shi darka danne haƙƙin sa in ka danne haƙƙin sa kai dan wuta ne ai ka san kudin annabi to wuta zaka ko ba inda addini ya ce ka ci kudin annabi to ya addini zai ce ka ci kudin annabi ya zai maka ya kawo harkan bashi yace a rubuta innama ka dai ko ba shi bane ha kuma dawo annal lazina ko ai katulukum inda Allah dai kadai bai hana ku ga waɗanda suka yaƙe ku cikin addini wa akarajukum suka fidda ku min diyar ku ana zaune suka yi dandazo kamar da aka yi na Kaduna kowa ya fita kasuwa da safe sai dai gansu ya dauka zanga-zanga ne suka fito sai dai ka daga ganye tun daga baya ma ka daga ganye sai a dake ka to kaga waɗannan kenan Allah ya muku izini ku ji musu wazaharu koko basu zo sun fito ba amma da wasu anna suka zo suka bude ta ƙauyen su suka bude ta hanyar su suka ce in kun binan za ku shiga inda suke wazaharu suka yi taimako ala ikhrajikum afiddakum anta wallahu wa innan kan babu wani damuwa ku jibance su duk wanda aka samu aje kansa kasa shi Qur'ani bai daidai ba amma yanta wallahu fa ulaika hum zalimuna wanda duk ya jibanci wayannan wajen afidda musulmai shi azzalim saboda haka idan arni bai taba kan Malam Ibrahim dallo me ne ne zaka taba shi yanzu da arna yan uwan su biliya duk na suka zo kibbi kaman so biyar da na karshen aka ci kuban su da kansu suka zo suka da musulun wani dan sarki yace a koma dai a fafa a koma a fafa har yau ba su da kwanciyar hankali har yau ga su suna yan mada garin amma hankalin ba a kwance ba su suka fa kuma inda zaka lura da duniyar nan duk inda ka gana fada musulunci anne ne fara yi yaro a Najeriya ta mulki su suka fara kashe sardauna da tafawa balewa su ne masu juyin mulkin farko kungiyar anyamurai suka haɗu suka kashe musulmai da musulman yarbawa gabaki ɗaya kuma a duniya duk inda ka je kudanci arna ne a wurin Allah da tsari yake arewaci musulmi ne a ƙarƙashin da Allah ya yi adalci shine addini yau a ce Kano ne aka yi abinda in dai larabci ne da koyon karatun larabci da turanci turanci ne zage larabci ne da Hausa da komai da maganan sallah a cikin masallaci kamar awaki ai babu kamar Kano da kuma alfaharin ilimi da alfaharin asali a kuma an ji kunya a zamanin yanzu ne zaka yi ƙarya da waya wanda karatun mutumin ya isa ko ina a duniya duk inda kake karatun kamar kace zaka mana sharri kace ba ma sallah ne sai a ce to gashi suna magana sallah gashi ma suna sallah gashi ma suna sallah ko ba son annabi sai ce ka da maganar annabi ai wannan waya rahama ne na'am to to motar ayuba kallan mu sai me yasa ya fuka Allah ya biya shi ma wanda ya kawo Allah kawo kudin central ne Allah ya kawo amma shi ne wancan Allah da Allah ya karba to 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 me kace mallam ina jin ka ya ayyuhal ladina amanu
ربه عليم حكيم فسر اشي دبال ادلان الله اكو كراتو اجد مالام يوسف الباني غوبي نويا تجي كوجي زدار كراتو شغبان كراتو مالام محمد رابي ومغوان da shi da su malam biya da sauran malamai gabaki da Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya a kuma karanta tun da angon annani angon su albani a gwada ma anna irin wayannan surori da wayannan ayoyi na zumunci a nuna musu musulunci daban kungiya daban musulunci daban mazhaba daban yawwa yace ya ayyuhal ladina amanu sahaban annabi Muhammad da wayanda suka bi titin su za ja akum akula da karatun iza ja akumul mu'minatu wato ita ba magojiya daga kauyen su idan ta fito tana niyan zuwa makarantan mu'minai na alqur'ani ta musulunta daga fito wata daga gidan sunanta mu'mina jama'a ko ba ga Allah ya ce mun kai ko ba haka bane wato daga can da tayi niyan ta zo ta musulunta tun daga can da tayi niyan sunanta mu'mina alika kula da jita kun iza ja'akumul mu'minatu ba a ce iza ja'akumul kafiratu ba a'a iza ja'akumul mu'minatu shi mai abin ma tun da tayi niyan daga can sunanta mu'mina alqur'ani mai kuma sai fadi halin su muhajiratin sun kaurace ma burkutu sun karwace ma gunki sun karwace wa kristanci to sun iso gaban kuma da ibrahim wa mutahinu kunna ku bincike su daga ina kuke daga maguzawa to me ke dauke da ku ke mu dama can pega ne dama can mu yesu muke bi yanzu dai mun gane gishin ne ko dai kuna da wani saurayi a cikin mu babu shi ba wani saurayi babu to duk kuna son musulunci to za ku iya gwada mana iyayenku in za ku gwada mana iyayenku za mu karbi musuluncinku za mu zo ta ku kuma za mu je mu tambi iyayenku hakikanin komai mun yarda sai Allah ya ce to in kun jarabce su da wani Allahu a'lamu bi imanihim iya bincike kun kunni Allah shine mafi sani da ban gaskiyar su tsakanin su da ubangijin su sai Allah ya ce in alimtumuhu in kun gane kun san mu'minatin sun yarda fada tarji ubunna ila kufar ko kuma da su wurin Allah kada kuma da su wurin arna fada tarji ubunna ila kufar kar a mai da su wurin arna sun zama musulmi la wanda yi lullu su wa'annan ƴan matan mu ne ba su halatta ga samarin arna ba shi yasa ce la wanda yi lullu ba su halatta ga samarin arna walahu su ma samarin arna ba su zama hindu da suke halatta ga hunna ga wa'annan ƴan mata ba an yi bare duniya qur'ani mai dalla dalla yanzu wannan zo abun baka gane ba sai an ji hadisi to shikenan sai a ce to ya sunanki tace sensen to shikenan la ilaha illallah tana da saurayin ta a can cinede to sai an biya kudin cinede sunan da yayi ma ubanta noma ya bashi burkutu ya bashi bunsurin shirsimeti to samarin nan da suka bada kudi nasu na arna wa atuhu ma anfa gaskiya ne ko ba ba musulunci ba da ba ruwan ko burkutu ya bayar kai lissafin kudi kudi kawai ya kashe 200,000 yayi daidai to ga kudin ka yanzu ita wannan kim ta zama maryam ai haka ake musulunta a sutan dalla ko hadisi hadisi dan gaskiya ne billahi qadibi wa atuhum kubasu ma anfaqu abinda suka ciyar da wayannan ƴan matan da abinda suka kashe
wannan abin da kuka ba su na kashe ba shine sadaki ba wannan Allah ne ya dora muku kuciyar ku biya sannan kuma za a aurar da ita na'am a ba da sadaki sadakin ta shine kayan dakin ka kai wannan ce eh ta musulunta ya sunanta sololo to yanzu kin zama wani suna ke so rahila to ma'ana rahila za ta gudu kenan ya ce to shikenan yanzu kin zama musulmai daidai kike da kowa daidai kike da kowa Allah karama lafiya qur'ani kenan ke magana shine qur'ani din wannan dokoki shine qur'ani Allah ya ce wala junaha alaikum babu laifi akan an take hukun nan ku aure su Qur'ani iza ataytumunna ujura hunna kun ba da sadaki wancan kudi ne na dole shugabannin musulmi dole a hada mawada ta musulmi dole a biya dan an biya wannan ya kare shikenan ka shara zo da dan tumbi shi kaman kwari ya ce yana zo a ce sadaki shi ma ne ba da kudi sadaki kuma sadaki aidan sa zai mata komai da komai ba sadakin mu na arha ba na daki ai da sanin gadanta da kayan shimfidanta da tv da video da wani abin da za a ce to abin da zai kai miliyan 1 da rabi to ba da miliyan 1 hada mata ka ai ba zai sake ta ba shede ya sake ta ba amma sadaki 35,000 dole kaman kai fa dole sai ka sai ka bada wannan abin kuma ka bada sadaki na dauko gwara gwari fara sol gagashi kaga kaga harara a wurin uwar gidanka ran ko ko tari kai ce zaki na kake yi sabar aliman ga dadi ga ai zuma ga dadi ga hari ولا تمسكوا بإسم الكوافر اه تا مسلمتا تو ادو كانا سو بي سان اوبانتا با بي سان اندا تفيتو با اورن جاجاي دنا نيجر ان الله جي كان سله نام سله شريكا يا اورن جاجاي اكن يا داوكا شي ما نا كانو wan ashiyan ta ya aura shi ma bai san inda take ba jajayin ya gani ranan sai ta dauki ayan sa mata guda biyu kawai ta gudu sai ne da ya je wajen bala dan sani yace kaji kaji ta ku ɗan Najeriya da kuka jajayin na roji ki kuka su ku daji suka ina muka san inda suka da aka ce yamma tai daga ne dauke sai abin nan kafita duniya ne aka kai kaji sun suna da doka mai angoyi suke bibi aka ce to ai tana can wani kauye aka kira gawo ne ko ina ne gawo ya tafi gawo ana zuwa wurin mai angwa sai tara mutanen duk amma su angoyi shaki mun an yi bako aka ce ii wata ta taho daga Najeriya la ilaha illallah aka ce sai aka je aka dauko ta ina gari ce ita ce ka ji sai ranan ya san garin su aka ce tazo tace a to ita ta za ta koma amma sai ya biya kudin rakumi ta je ta kai da kawunan ta wuri aka ce to sai ka zauna ka ba da kudin daukar ta da rakumi a je can dole za ta dawo sai ka ji wannan jarama shi Qur'ani ya ce maka in ma anni ya ce tana yamma da adudu to ka je yamma da adudu a ga iyayenta a zauna a yi magana da mai angon ce to yar ku dai ta zo musulunta ta kuma musulunta yanzu ba ta tare da ku Allah sarki baba a tore dan tanko joli ta musulunta babban kafin tanko joli sai ga uban ta zo gaban Abubakar dole ta sun kwata gashi sai ce ta dawo ne ce a ai ba ta kusa da kai kaga kai kafiri na tumturi na sani ke da wannan yanzu kin zama ya ta authority maza an ta authority ka san mama ce maza authority ne kace yanzu ta zama ai ya ta ya ce to mallan da mai yankan ya ce to shi kenan za mu mata ka shi Ibrahim kan Allah ji dana aka sai akwati aka sai menene aka ce tango joji ko a ka wani abin ci bai san komai musulunci gaskiya ne ta musulunci wanda zai aura ka ce wallahi kana sake ta ko zaka ci ciki to kaga yanzu shi miji bai san ubanta ba to haka kawai kwanan da zaka je kai aure da ma idan kristan gaswa a tanga guda ka ce baka san garin su ba kaji Qur'ani sai ce wala tumsiku kada ku rike su fastam sik
aha to wala tumsiku kar ku rike su suna cikin kariya tsarin arna suna da haƙƙin arna suna da haƙƙin kudin su akan wannan yarinya kuma ka zo ka aure ta Allah ya ce kana da haka dan biya su na'am kuma da kiko an aure wannan a sutan dalla ya fi 20 yanzu an ya 30 domin su Allah tun ana karami za a ce wannan matan hadudu ne eh wannan kaza ne to daga baya Allah ya gane ta da addini ta ce za ta aure mai shinkafa to ai dole a biya su kudin su kuma ka san bukutu ake sharewa da bunsuru kuma dole ka biya bana ga muku wani mataimakin commissioner dan garin mu ba yazo zai aure anniya ubanta ibo uwar ta juku ita uwar jukun musulma shi ibo arni aka zo za a yi aure malaman gari aka ce ina ya kai sai burkutu hanki ji kuma yana son ta ita kuma tana son ita ta ce za ta musulunta ina da daki na babu ne kare ina karatu sai gashi da dabbe malami ya ce Muhammadu na ce ina jinka ka dai san abin da ake ciki nace kwarai to ka ji an ce nace kai ba kana jinka bai hada kudi ka kai musu burkutu ne ba za ka saya da burkutu ya ce yawa na ka masa wannan a ce ka ga musu dan kai ya kai musu kudin su shikenan sai gashi na ya zama DPO ka kudi nan lokacin da aka kama albani ai shine DPO na'am na ga ce an kama shi karbu da Yunus kare cikin matan tana ganin ta sauka kudin su ce ya maza ba uban ku amma baka biya su ba Allah ka da kake addini ya ce kada a rike su a wannan matsayin sai an biya to ya'an da ka haifa da ita da su ya'an su waye a kai da ka bada yanda za ku yi da Allah kuma ni zan mutar da inda za ku yi ne ai shi in ya hana kenan was'alu kaji qur'ani was'alu me yake ma afaqtu kuma in irin haka ya faru Allah ke yar musulma ce ta tafi coci ba fara ta ridda eh ba ta son wani abu coci take so eh ba kisa ba duka yanzu ke hannatu ta ce ita kristanci kai qur'ani da ne gare shi was'alu ku tambaye ma an faktu abinda kuma kuka ciya to lalle Salihu Maito ya sai da jirgin kakansa 300,000 ya yi mata kaza ya biya kudin primary dinta ya biya kudin secondary dinta banda kariya ya biya kudin jami'an ta kudi kaza ne ku biya su coci wallahi za su biya haka ke za su biya masallaci ne sai dai ka bar matar was'alu ku tambayi ma an faktun kuma in ya haka ya faru ku tambaye su kudin ku su biya ku shine qur'ani suma wali yas'alu ma anfaqu suma in haka ya faru su zo su tambayi kudin su ba fada ba yaki ba gaji kaji constitution na gaskiya yace zalikum hukumul lahi wancan fa hukuncin Allah ne yace zalikum hukumun nabiyyi ba zalikum hukumul lahi ya hukumu bainakum bai da take da ba hanyar nisa wayan kaje saudiya ma na ce maka na je sayar kan yara a jidda sai na ga qa'atul muhakkamati zawaq wai hall court ne na hukuncin aure to wanda ya kai ni yana ina tambaye shi nace a shekaran kana garin yace 50 nace da ayan qur'ani ake ce kai qur'ani fahimtan malamai wanda suka gane abubuwa nace lo a yana da kyau yana da kyau yana da kyau na tsake kasuwan jidda ce zalikum hukumullah wannan abin da maka faɗa shine hukuncin Allah kuma ya hukumu bainakum kaji president continue ya hukumu Allahu bainakum Allah ke hukunci tsakanin kuma kun yi mai kyau ba ku yi ba wallahu alimu Allah ya sani kuna yin haka ko ba ku yi Allah ya sani to littafin an jefa da shi kaji wani ma ya kashe mutum da ra'ayinsa ya ce kashe mutum so agwagwa wallahu alimul Allah mai yawan sani
hakimun gani karamin daya sai mu tashi a duduna wa in fa ta kun shay'un min azwajikum sai litafi mai tsarki duniya litafi mai tsarki kwara ɗaya ne shine alqur'ani babu wani litafi mai tsarki ko bayan alqur'ani sai dai da badam badam wani ya ce wani bai yarda ba wani ya yarda ka gani harka ya tsare to ga wannan kuma wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffar ana ta neman hajar ana neman hajar matan malam gari ana ta neman ta da matan falal ana ta neman ta ba a ji duriyar ta ba sai a zangon kata eh to nan nawa kuma ta tafi tana can hannunsu fa aqabtu rannan sai kuma gamoyar gamo aka kara kuka samu su fa'atul lazina zahabat azwajuhum misla ma anfa eh su waɗannan da matan suka gudu suka tafi can rannan sai aka je aka burgi arna aka ɗebo dukiya sai malam ibrahim nawa ka kashi a hajara malam ibrahim ce to dai raƙumi uku na kashi ce to ga raƙumi shida saboda kwanciyar hankali kai falodo nawa ka kashi ce raƙumi biyu a ce ga uku kai atillahi nawa ka kashi biyar na kashe ce kai a jinnan rago biyu ma ba ka ci kai dai ka dauki rakuni biyu kawai Allah dai yana haka don mu zauna lafiya shi Allah bai son yaki din yaki bai da riba idan aka buga yaki aka gaji sai a ce a zo teburin sulhu ka ji tsaya bayan an mutu mai hukun tun farko a yi abin sai a ce a bude mana a bude sai na gaban su mutu na ba su na kai ce kai a zo a zauna teburin su wasu har ka ce wai musulmi na son yaƙi musulmi har ce reni ne bai su kai ne ka sai shimfiɗar ka mai kyau ka samo kaza kana ci ga amaryanka ga ƴaƴanka wani kawai sai ɗebo toka da zafi zuwa muku kai kuma sai ka ce ka yi haƙuri a ce mahasan mai kasan nima ga ayatul lahi ga kashi hara mali birane na ƙirga maka ne ga a ce kuma babban cikin su malam hussein batarawa wai eh malam ni ka'ir kuma na jefi a ce dai ka gagawa a ƙasa kawai shi haƙuri daɗi gare shi ba a taɓa mai haƙuri ya lalace ba Allah ma da yanzu ce inna Allah ma'a ba ka san wannan ma'a ba na'am ma'a din nan ma'ana ba ma'a wai na gama jiki ba taimakonsa na tare da mai haƙuri wannan ma'a na taimakonsa ne in dai taimako ne to zai taimaka wa mai haƙuri inna Allah ma'a sabirin eh taimakon Allah yana tare da mai haƙuri idan kai haƙuri to zai taimake ka shi yasa haƙuri ya ƙara komai amma an baka haƙuri ba to abin ba zai kai nasara ba ba kai nasara wattaqullaha ku tsoraci Allah allazi wanda kaji qur'ani antum bihi da Allah bihi da Allah bihi da Allah mu'minuna kuka yarda Allah shi kara mana imani kara manta da wa'azi gobe dai da zai a nasarawa inda aka yi wancan sati nan za a yi Allah ke muke mu Allah ke muke mu adudu a mana addu'a rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا
Allah ya ji kan Malam Aliyu nawa Malam Ali da Tijo ba Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal